Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu coins sama da 50,000 a lokaci daya. Sannan wannan coins din za a baka kyautar shi, sannan kuma wannan coins din darajar shi ta kai $50. So wannan coins din za ka yi amfani da wata wallet ce ta saye da sayarwa wadda idan ka yi amfani da ita kai tsaye za su baka wannan coins din ba tare da ka sha wahala ba. Kyautar shi za su baka idan ka ga dama a lokacin za ka iya withdraw din shi zuwa wata wallet wadda kake amfani da shi. Amma kafin ka withdraw din shi dan uwa sai ka verify din wannan wallet. Sannan wannan wallet kana iya sayar da cryptocurrency cikin wannan wallet, sannan kuma za a baka kuɗin ka cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba. So da ka san ana amfani da Binance wallet, ana saye ana sayarwa, kowane duk abin da ka sani yana cikin Binance wallet, haka shi ma wannan wallet akwai shi cikin ta. Da haka wannan wallet ina ba ku shawara yan uwa, ku yi kokari ku yi amfani da wannan wallet, tana da matukar amfani yan uwa. So wannan wallet din ya kamata kowa ya amfani da ita. Sannan kuma bugu da ƙari za su baka kyautar naira ko in ce $50 a lokaci ɗaya, wadda darajar ta a kuɗin naira ina ga zai iya kai naira 19,000 ko zuwa 20,000. So wannan kenan dan uwa, wannan hanya tana da matukar amfani. Da haka mu shiga bidiyon domin ganin wannan hanya. So kafin mu shiga bidiyon, da Allah yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Wannan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe. Sai ku daure ku danna ta, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama ku danna. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media waɗanda kuke yi domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So wannan wallet din zamu aje muku link ɗinta a description, ga mai bukata ya iya amfani da ita ko da ba dan yayi amfani da ita domin sayar da sayarwa ba, domin ya mallaki abin da yake cike ya samu ya tura dukkanin wallet din da yake so. Da haka mu link din mu yana WhatsApp, da haka za mu shiga WhatsApp din mu je mu nemo link din mu kai tsaye mu shiga domin yin register. So kamar yadda kuke gani kai tsaye muna zuwa muka shiga WhatsApp din mu, za mu zo nan ga link din mu nan ƙasa, sai mu taba shi. Okay, muna taba link din mu zai ba mu zabi, zai ce mu zabi kalar Opera da muke so mu yi amfani da shi. Da haka sai mu zabi Opera Chrome kamar haka. Okay, muna zaba Opera Chrome, za mu jira ya wuce da mu. Okay, so yana wucewa da mu kai tsaye zai nuna mana wannan fuskar, za mu dan jira ya ci gaba da sacin, bayan ya ci gaba da sacin zai nuna muna gurin da za mu register. Okay, so kamar yadda kuke gani a wannan gurin idan ka duba suna buƙatar a username ɗinka da kuma password. Bayan password sai ka kirkiri kuma ka create din wani password, bi ma'ana ka yi confirm password ɗinka, sai ka zo ka sa email na ƙasa, sai ka taɓa wannan yan alamar ga ta nan, sannan kuma ka zo ka taɓa sign up. Kai tsaye shikenan baka da matsala, ka riga ka gama register wannan website. Da haka bari mu je mu register ku gani kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye na farko sai mu taɓa shi, muna taɓa shi sai mu sa username. Already mun taɓa register wannan hanyar, amma yanzu za mu yi amfani ne da wannan hanyar domin mu nuna muku yadda za a register. Da haka sai mu taɓa mu sa wani sabon suna kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu sa suna kamar haka. Okay, so muna sa suna sai mu dan sa inkiya haka kamar yadda kuke gani. Okay, so bari mu sa 2022. Okay, so muna sa username din kamar haka, sai mu zo a nan ƙasa sai mu kirkire password. So sai dai ka tabbata cewa idan ka zo sa password ɗinka ya kasance character, sannan bakin da za ka sa na farko ya zama capital letter, bi ma'ana ya zama babban baki. Okay, kana zuwa nan gurin kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. So kana taba shi sai ka zo ka kirkire password kamar yadda kuke gani gashi nan. Misali bari mu dan kirkire password character kamar yadda kuke gani. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so bayan mun kirkira sai mu zo mu saka wasu lambobi kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mun saka sai mu zo mu yi confirm password, mu karasa wannan password din da muka sa a can farko. Kuma kar ku manta babban baki ne za ku yi amfani da shi, ko nan ƙasa yadda kuka yi amfani da shi na farko, sannan kuma ku yi amfani da character kamar yadda kuka yi amfani da shi na farko. Okay, so kuna sa kamar haka sai ku sa lambobin da kuka sa da farko. Okay, so kana sa kamar yadda kuka gani, wa'annan ga guri nan, wannan referral link ne, kar ka taba shi, ka bar shi a haka yadda ka gan shi. Kai tsaye sai dai ka zo ka sa email ɗinka a nan gurin. Okay, kana zuwa kai tsaye sai ka sa email ɗinka kamar haka. Muna saka email ɗinmu kamar haka, sai mu yo ƙasa mu zo nan gurin da aka rubuta misali gashi nan, I am not a robot gashi nan, sai mu zo mu taba shi. Okay, so muna taba shi kai tsaye zaka ga yana sacin, bayan yayi sacin zai ba mu zabi, sun ce mu zabi tractor. So da haka za mu zabi duk inda tractor kamar haka, ga tractor nan, ga wata nan, ga wata nan, sai mu taba verify. So muna taba verify kai tsaye kun ga ya nuna mana alamun alamun cewa mun zaba daidai. So sai mu zo wannan ya alamar ta ƙasa kamar yadda kuke gani ga ta nan ita ma, sai
mu ɗaya mata tick kamar haka. Okay, muna yi mata tick kai tsaye abinda za mu yi sai mu zo mu taɓa nan gurin da kuka rubuta sign off. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa sign up, muna taɓa sign up kai tsaye za ku ga sun ce muna sign up successful. Da haka wannan register mun riga mun yi ta sai mu zo mu taɓa nan inda suka rubuta saving, mun yi saving ɗin bayanan mu. Okay, so bayan mun yi saving ɗin bayanan mu abu na gaba shine za mu zo nan gurin idan muna da Android ne kai tsaye sai mu zo nan gurin da kuke gani inda aka rubuta Google Play Store sai mu zo mu yi downloading ɗin application ɗin. Idan kuma iPhone muke da shi sai mu zo nan gurin da aka rubuta Apple Store kai tsaye sai mu yi downloading din shi. To abin da za mu yi tun da Android muke amfani da shi a yanzu nan kai tsaye sai mu zo mu taba wannan gurin da aka rubuta Google Play Store. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, so muna taba shi kai tsaye za ku ga ya nuna muna application din kamar haka, yana nuna muna wannan application za ku ga su rubuta Soft Top Crypto Exchange. Da haka idan kana ma buƙatar dukkanin wani cryptocurrency da kake da shi ka canza shi zuwa wanda kake buƙata daga nan ka tura wallet din da zaka sayar baka da matsala, wannan yana da sauki. Idan kuma kana so ka sayar a wannan wallet kai tsaye sai ka sayar a nan. Da haka sai mu taɓa downloading. Okay, muna taɓa downloading kai tsaye za mu ɗan jira downloading saboda baya da nauyi application ɗin baya da nauyi, sannan kuma idan ka yi ƙasa za ka ga waɗanda suke amfani da application ɗin duk da sabon application ɗin ne sun kai 50,000 ko in ce to me ake cewa 50k dai, so to 50k jama'a da insha Allah na tabbata wasu sun fahimta sosai sun san abin da ake nufi da 50k. Okay, so muna jira kai tsaye. Okay, sorry, bayan mun register za su turo muna wani abin nan da haka sai mu zo mu taba shi mu yi confirm. Na mance da Allah za su turo muna a email din mu, bayan sun turo muna sai mu zo nan gurin da kuka rubuta confirm gashi nan kamar yadda kuke gani sai mu taba shi mu yi confirm cewa wannan mu ne. Da haka sai mu taba nan gurin, so muna tabawa kai tsaye bayan mu yi confirm, bayan can mun riga mai download nan za mu yi confirm ne, bayan mu yi confirm sai mu je mu shiga application din. Already kana yin register za su turo ma wannan confirm din, kai kokari kai confirm kafin kai download. Mantawa muka yi ne shi yasa muka zo muka yi confirm yawa kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce mu yi confirm din shi. Da haka sai mu taba okay, sai mu zo mu shiga application din kamar yadda muka yi download din shi. Okay, okay, kamar yadda kuke gani kai tsaye sai mu zo mu shiga application din kamar haka bayan ya gama downloading. Okay, sai mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta open kamar yadda kuke gani. Da kun ga install ya nuna muna, bayan mun install sai ya nuna muna open, sai mu zo mu taba open. So muna taba open kai tsaye zaka ga application din ya bude muna ga hannun swap top. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So abinda za mu yi mun riga mai register sai mu zo mu taba login. Okay, muna taba login kai tsaye za su ce muna mu sa username din mu da kuma password din mu. Da haka mun yi saving din bayanan mu, amma dai za mu zo mu karasawa kamar yadda kuke gani username din mu kamar yadda muka rubuta a can farko sai mu rubuta kamar haka. Okay, so muna rubuta kamar haka 2022 muka sa a can baya kamar yadda kuke gani 2022, sai mu zo mu saka password din mu a nan gurin. Okay, so muna zuwa kar mu manta cewa password din mu character ne, da haka mu sashi a yanda muka sashi can farko. Okay, muna sa kamar haka sai mu zo nan mu sa wa'annan lambobin yadda dai kowa sun cewa yadda ake character. Bayan mun saka sai mu zo nan gurin da aka rubuta I am not a robot sai mu taba shi kamar haka. So muna taba shi kai tsaye zaka ga ya dan clicking ya dan ba mu wata fuska, bayan wannan fuskar da nuna muna sai mu taba mu yi clicking din wurin kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, sai mu zo mu taba wannan alama, muna taba ta kai tsaye zai tafi, bayan ya tafi zai ce mu zabi wannan abubuwan da ya bamu. Da haka sai mu zo mu zaba a nan gurin kamar yadda kuke gani ga sunan. Okay, so muna zaba kamar yadda kuke gani sai mu zo mu taba verify, muna taba verify za ku ga alamar cewa ya verify sai mu taba login. Okay, muna taba login kai tsaye za mu jira ya wuce da mu kamar yadda kuke gani ya riga ya wuce da mu. Da haka sai mu yi saving din bayanan mu. So muna yin saving din bayanan mu, abinda za ku gani na farko kai tsaye idan kuka zo nan misali gashi nan za ku gashi nan sun ba mu swipe top coins 50. So kamar yadda kuke gani gashi nan kwara 50,000 misali gashi nan ba wai kwara 50 ba 50,000 suka bamu. So gashi nan sun bamu, idan ka zo me farashin shi abinda suka bamu zaka ga farashin shi a nan sama gashi nan misali gashi nan sama. Okay, sun ba mu $50 kenan, yana matsayin $50 dala Amurka kenan. Idan ka dubusa da kuɗin Najeriya yana kai 20,000 ko kuma 19,000 ko kuma dai sama da haka ko ƙasa da haka, ya saboda ban bincike farashin dala ba a yau kafin in fara bidiyon nan. Okay, so bayan ka samu kai tsaye idan ka je kai verifying, idan kana so kai verifying kai tsaye sai ka zo nan gurin da kaga a rubuta yawa nan gurin da kaga setting kamar yadda kuke gani alama setting sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar, yana bude maka wannan fuskar nan na farko kamar yadda kake gani wuri ne wanda zaka iya kai copy link ɗinka ka tura wa mutane domin idan suna yin register kai ma za ka ringi samun wani abu.
suna register suna samu kai ma kana samu. So abin da za ka yi idan ka tashi sai ka zo nan ka yi verifying domin idan ka so cire kuɗinka ka tura su zuwa wata wallet idan ma baka iya sayar da su anan. Bayan ka zo nan gurin da aka rubuta KYC kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. So kana taba shi kai tsaye za su nuna maka wannan fuskar. Bayan sun nuna maka wannan fuskar sun ce maka level 1 idan ka yi verifying ɗin shi kai tsaye za ka iya karɓar $1000 ko ka bayar da $1000 ko ka saya da abin da kai $1000 a cikin wannan wallet ɗin. Idan kuma kai zo nan kai verifying level 2 za ka ga zai iya baka ka sayi $200 amma dai kai tsaye duk da kasuwancin ba irin kasuwanci ne wanda za mu iya abin nan bane iya na $1000 ya ishe mu. Da haka sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta verifying gashi nan verification kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi. Bayan mun taba shi zai nuna muna wannan fuskar. Bayan ya nuna muna wannan fuskar zai iya cewa ka zabi kala abin da kake so ka verify da shi. Suka ce national ID card ko kuma visa passport ko kuma duk wani card din da kake da shi wanda gwamnati ta san da shi, gwamnatin ƙasar ka ta yarda da shi, ta san da zaman shi. Misali kamar yadda kuke gani mun yi da voters card ne, da voters card muka yi amma ba su riga sun damu da result din cewa sun ansa ko ba su ansa ba. Sun ce mu yi hakuri zuwa 24 hours za su iya ba mu result din cewa sun karba ko ba su karba ba. Okay, abinda za ka yi bayan ka duba nan sai ka zo nan ƙasa sai ka zo inda aka rubuta upload gashi nan kamar yadda kuke gani gashi. Okay, sai ka zo ka taba shi kamar haka. So kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Sai ka bashi ka taba wannan alamar ka bashi allowance kai tsaye sai ka zo ka rubuta sunanka da yake jikin katin ɗinka. Misali kamar sunanka da yake jikin katin ɗinka gashi misali Manar Garba. Sai mu zo nan card number sai a sa lambar kati kamar haka. Misali ne nake gwada muku, kana sa haka sai ka sa phone number anan kamar haka. So kana sa sai ka zo ka sa address ɗinka misali a garinka da sauransu address. Kowa da ya san menene address, okay? Ga hannun garinmu da local government ɗinmu, okay? So sai ka zo nan gurin da aka ce front gashi nan sai ka yi hoton wannan katin ɗin naka sai ka je ka yi uploading ɗin shi. Idan ka yi hoton gaba ɗin shi sai ka zo ka yi uploading ɗin shi ka taɓa nan sai ka zo ka ɗauki hoton kat ɗinka kana ɗaukowa sai ka yi uploading ɗin shi sai ka zo nan ma ka ɗauki bayan kati ɗinka inda aka rubuta back side gashi nan sai ka taɓa shi ma ka yi uploading ɗin shi. Bayan ka yi uploading ɗin shi sai ka zo ka taɓa nan inda aka ce wa selfie sai ka taɓa shi ma kana taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka kyamara yadda za ka ɗauki hoton kanka kawai kana gama zai ce ka yi uploading kawai sai ka yi uploading ba tare da wata matsala ba. Kana yin uploading za su ce to ka jira za su turo maka amsa cewa an yi verifying ɗinka ko ba a verify ɗinka ba. Suna turo ma an sa an yi verify ɗinka ba sai ka wahala ba. Wannan kana iya ka cire ta kana iya kuma ka ci gaba da mu'amala da wannan wallet ɗin. So kamar yadda kuke gani wallet ɗin yadda ka san sauran wallet gabaki ɗaya kowane irin coins ana mu'amala da shi ta wannan hanya. Idan ka duba tun daga swap top coin ga kuma bitcoin ga kuma ethereum ga kuma Tita ga kuma Litecoin ga kuma Ripple ga kuma Binance kai dukkanin coins Dogecoin Win menene dukkanin wani coins da ka sani a duniya ana mu'amala da shi cikin wannan wallet. Da haka dan uwana baka shawarar kai kokari kai amfani da wannan wallet domin ganin cewa ka samu wallet mai tsaro da security sannan kuma wallet mai kula da kwastomomi bi ma'ana mai ba customer kyauta domin ya ji daɗin mu'amala da ita. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode sai mu sake haduwa a bidiyo na gaba.